da mu je sarkin waka a hana ka waka kai kuka a baka sai gari ya waye ka mu je Allah ya kiyaye ka gaza ango na Habiba kuma gaza wani ga ango nan da amarya ango garzali mi ko Habiba ko amarya zama da amana cikin gida za ku ji dadi rabbi da family karka bar ni in koma baya sannan ango garzali na Habiba to amarya ka tsare ni da aikin da in nayi za na ji kunya sannan ango garzali na Habiba to amarya dan masoyin ka rasuli da manzo mai kunya sannan ango garzali na Habiba to amarya sannan auren nan da rasuli yau albarka babu shakka in an ga turmutu a ga tabarya sannan an gogar zane na Habiba to amarya wanda ke da kuɗi kun ga shi yake da sayan kaya sannan an gogar zane na Habiba to amarya kai bikin garzali kware an fita kunya sannan an gogar zane na Habiba to amarya masu murna na yi albashi ni ma na taka zan sauti ne ga angolan da amarya ango garzali mi ko Habiba to amarya zama na amana cikin gida za ku ji daɗi shi fa aure sai ya tattara ciki mai fadi sannan ango garzali na Habiba to amarya inda kauna aka yi shi dole a dinga nishadi sannan ango garzali na Habiba to amarya kaga ango da amarya su kaɗai na ta zumuti sannan ango garzali na Habiba to amarya ciki ne maka garzali kwarai na maka barka